How to deal with competition. A cikin wannan bidiyon muna tattaunawa ne akan yadda za ka yi maganin competition a business ɗinka, kowane irin business kake yi. Kar ka zamto too obsessed with your competition. Instead, ya zama attention ɗinka shine yadda za ka inganta abubuwan da customers ɗinka suke so, yadda za ka solving ɗin problems ɗin customers ɗinka, yadda customers ɗinka za su ƙara jin daɗi akan yadda kake providing musu service. So idan ka focusing attention ɗinka, zamto attention ɗinka ya fi kasancewa a harkan customers ɗinka, so definitely you're going to deal with competition, because customers ɗin ko da sun je wajen competitors ɗinka za su ga cewa ba a iya musu abin da kake musu, ba a iya providing musu service yadda kake providing musu service. Be it speed ne in delivery, be it yadda kake handling ɗinsu ne, whatever it is, yanzu cewa kana providing in service to your customers accurately more than the way your competitors are providing their services to the customers. Maybe you have the same customers, maybe you have different customers, whatever the case may be, ka tabbatar kana ba